Sannan ku da shigowa Sarauniya Hausa TV, ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shirye-shiryen za mu sanar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa cikin wannan sabuwar channel mai suna Sarauniya Hausa TV. Ko muna ɗauke ne da sabo kuma ƙayataccen littafi mai suna ƙannen mijina, na marubuciya Nasiba Gawo, wanda ni Mama Aslam zan ringa karanto muku. Ku dai ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A sha sauraro lafiya. Ƙannen mijina kashi na 1. Bismillahir Rahmanir Rahim. A hankali matashi yake tuƙa motarsa, tunani yake ta yadda zai gano gidan da yake nema. Wata matashiyar yarinya ya hango ta doso shi, da hanzari ya buɗe murfin motar tasa ya fito. Ƙarasowa ta da ɗan hanzari. Salamu alaikum. Kamar ba za ta kula sa ba, can kuma me ta tuna sai ta amsa. Wa alaikum salam. Da Allah ƙanwata tambaya nake. Ina jin ka. Gida Alhaji Ibrahim mai turare nake nema. Shiru dai tana tuna nazarin saurayin. Kana ɗan miƙewa kaɗan zaka ga wata makarantar Islamiyya, gefe zaka ga wani gida mai baƙin gate. Murmushi ya ce, na gode ƙanwata. Da Allah ko zan san sunanki? Shiru dai masa kamar bata ji sa ba. Can ta amsa masa da suna na Safiya. Murmushi har sai da kumatunsa ya lotsa, ya shafi sumar kansa. Kana ya ce, nice name, ni kuma suna na As-Saddiq. In ba damuwa ko zan san gidanku? Gidanmu kuma? Zan zo in yi miki godiya har gida da irin karamcin da kika yi min. Ni a gari na ba sai ka bi ni gida ba. Cikin kwantar da kai yake mata magana. Ki haƙuri Safiya, ina son ƙulla zumunci da kyakkyawa irin ki. Kwatanta masa gidansu ta tunda ta fara magana yake kallon ɗan ƙaramin bakinta. Godiya ya mata, ya shiga motarsa ya ja ya tafi. Yana mai farin cikin samun mata, can kuma ya tuna da maganar mahaifiyarsa. Na san aura masa 'yar ƙanwata. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja. Da sassarfa take tafiya don son ƙarasawa gida. Da sallama ta shiga gidansu, mahaifiyarta ta tarar kicin tana ƙoƙarin dafa abincin dare. Ummina, sane da aiki. Yawa Safiya, an taso? Yau Ummi, ina yaya Amina da Najiba? Sun je gidan yayar Ruqayya. Ummi, da na san za su aida ban je makaranta ba. Su ma ba su san da zuwan ba. Waya ta su je ba ta jin daɗi. Ayya, Allah ya sauke. Amin, ki je ki cire uniform ki zo ki taimaka min. To Ummi, wannan kenan. Hajiya Karima ce zaune a katafaren falon ta shaɓa ado kamar mai shirin zuwa biki. 'Yan matanta sun zagaye ta tana nuna musu wasu material da aka kawo mata talla. As-Siddiq ne ya shigo ya sallama ya shigo falon. Afifa ce ta carab ta amsa masa sallamar. Ya san da zuwa cewar Rushida. Yawa 'yan matan Momi san da gida. Sannan As-Siddiq ka dawo? Momi. Ka sami gida? Na samu. Yana son ya bata labarin budurwar da ya haɗu da ita. Yana fargabar abin da Momi za ta ce. Dole ya ja bakinsa ya shiru. Farhana ce ta fara magana cikin shagwaɓa. Ya yi Sadiq, na'am. Da Allah ka siya mana material ɗin nan kaji. Nawa ne ya tambaye ta. Momi ki faɗa masa kuɗin don Allah. To, 8,000 ne cewar Momi. Kowace ta ɗau ɗaya, Momi na ki ɗauki biyu. A ɗaukar ya Hannatu biyu. Ihun murna suka sa wanda ya daidai da shigowar Faruk cikin ɗagan murya ya fara magana. Kai haba dala malamai me haka? Shiru suka suna ƙunƙuni musamman Farhana da tafi sauran fitsara. Faɗa ya hauyi musu ƙarshe suka kwashe kayan suka yi ɗaki. Sai yanzu Momi ta ɗago ta kalli Faruk. Sannu Faruk da ƙoƙari. Wai me yaran nan suka tare maka ne? Baka da aiki sai faɗace. Wallahi ka shiga hankalinka. Ranka zai mummunan ɓaci ka ci gaba. Haba Momi me yasa kike biyo yaran nan ne? Ba damar a yi musu magana sai ki hauni da faɗa. Sai yanzu As-Siddiq ya sa baki cikin ƙaraji ya ɗaga a ƙanin nasa tsawa. Faruk, kana hauka ne Momi kake faɗawa haka? Ka kama kanka, in ba haka ba wallahi za mu sa ƙafar wando ɗaya da kai. Stupid, ka wuce ka ba mutane guri malam. Cikin fushi ya kwashi wayoyinsa ya bi hanyar da za ta sada shi da ɗakinsa. Rabu da shi As-Siddiq, Allah ya shirya min Faruk. Amma yana da wahalar sha'ani wallahi. Suna cikin mai da zancen ne Alhaji Muhammad mai nasara ya sallama. Faruk ne ya miƙe. Dadi barka da yamma. Hannu uban ya miƙa masa ya noƙe. Dama sau tari haka suke yi. As-Siddiq baya iya miƙa wa dadinsa hannu su gaisa, amma ban da Faruk. Ka je gidan Alhaji Ibrahim ɗin kuwa? Na je ban sha wata wahala ba wajen gano gidan. To madalla, sai ya zo Hajiya Karima to mai gidan da ta sani da zuwa. A da sani da zuwa ya aiki. Yau Hajiya, an gode Allah ya gidan da yaran. Lafiya lau ina yaran? Suna ɗakin su Faruk ne yasa suka ɗaki.
Kai Faruk sai a bar shi, yana ina, yana ɗakinsa. Hanyar da za ta sada shi da falonsa ya bi, yayin da Hajiya Karima ta miƙe don bin mai gidan nata. Faruk ne ya dakatar da tafiyar da ta fara. Momi, na'am, a Siddiq a fito min da materials ɗin nan. Bayan magriba zan je gidan yaya Hannatu. To, daga nan ka biya gidan mamanka Aisha, ku gaisa da Muwadda, zan baka nawa materials ɗin ka kai wa Muwadda. Momi ke na saiwa fa, ya zaki bayar? Kar ka damu, ina da wasu. Shiru ya wuce yana mamakin wannan al'amari da yake shirin samunsa na son aura masa yarinyar da bai ɗauke ta a mace ba. Wannan kenan. Ummi gaskiya su yaya Amina sun daɗe cewar Safiya kenan. Kuma na jaddada mata kar su yi magrib a can fa. Babban ku baya so ya daya gaba kwa gida. Sannan Najiba ta tsayar da maganar da Safiya za ta yi. Wa alaiki salam, sai yanzu? Wallahi yaya Ruqayya tana jin jiki. Subhanallah, ya cikin nata. Da sauki Ummi. Najiba ina yaya Aminar? Ta tsaya kantin Bala za ta siya wa Suhaila alawa. Najiba da ita ko taho? Yaya Ruqayya ce ta ce mu taho da ita. Cap za mu sha surutu yau. Da gudu Suhaila ta shigo gidan. Salamu alaikum. Dariya ta basu musamman Ummi da daɗi ya kama ta na ganin tilan jikar tata. Safiya ce ta amsa mata sallama tana dariya. Alaiki salamu. Anti Safiya, Ummin Anti Najiba, ina kwanan? Ummi ce ta amsa. Ko dai ina yini ba? To ina yini? Lafiya lau. Umma ta ce tana gaishe ku. Ta ce in zo in kwana ba ta da lafiya. Abba na ya ce baby za ta haifa mana. Kuma ba za mu ba wa Anti Safiya ba tunda bata zo gidanmu ba. Amina ta tsare ta. Au kin manta faɗan da umman ki ta miki ko? Bari mu mata waya in ce kin fara. Don Allah Anti Amina ki haƙuri kar ki faɗa mata. Wai yayi duka na ja ta yi. To ba da haƙuri coyi. Dariya ta basu wai coyi. Suhaila yarinya mai shiga rai daban dariya. Can kuma ta dubi Ummi ta ce, Ummi Anti Najiba me kika dafa? Tuwo. Kai wa yaya ba jan ci tuwo ba. Najiba ce ta tambaye ta. To me zaki ci? Ni umma ta indomi take dafa min da kwai. Malam Kabiru ne ya shigo shi da matashin ɗansa da gudu ta miƙe ta masa oyoyo. Oyoyo babban Anti Najiba rungume ta yi Suhaila saukar yaushe. Ɗazu kawu Almustapha ina yini? Ba zan amsa ba sai kin ce Almustafa. Dariya ta na sun saba haka da kawun nata. As-Sadiq da ya fito cikin bulo ɗin shadda ɗinkin boda kansa sanye da hula. Kalar kayansa yana ƙoƙarin sanya agogon tsintsiyar hannunsa kiran Rolex. Mai aikin mami ya hango tana fitowa daga kicin. Ɗauke da wasu lafiyayyun kuloli a hannu tana ƙoƙarin shimfiɗa da cin abinci a kan kafet. Sa zo nan. Ta hanzari ta aji abinda take ta ƙara sogonsa. Gaida shi ta ya amsa da sakin fuska kasancewarsa mutum mai san darajar ɗan adam. Me yasa kike jera abinci a nan? Mami ce ta ce a jera a nan. Dadi zai sauko ya ci abinci a nan. Ok, me kika dafa? Jollof ɗin shinkafa da farfesun kaji. Sai coleslaw sai tuwon alkama da aka yi wa dadi. Ok, Mami fa tana saman dadi. Shiga ɗakin su Afifa ki kira min Farhana. Amsawa ta yi da to, ta miƙe tana fargabar shiga ɗakin 'yan matan. Saboda rashin kirkin su, a hankali tura kofar ɗakin tare da sallama. Ai ko abin da take gudun ne ya faru. Afifa ce ta raka mata tsawa. A'a, haba malama ya zaki shigo mutane ɗaki kai tsaye. Anta Afifa wallahi na yi sallama. Ta Allah yi mana shiru cewar Farhana. Jalila ce ta tambaye ta dalilin shigowarta ɗakin nasu. Kasancewar ta mara son hayaniya miskila ita dai ta fi ga karance yanzu ma sanye take da farin glass a idon tana duba wani littafi. Dama ya yi Sadiq ne ya ce in kira masa Anti Farhana. Jiki da Allah ga nan. Tashi ta ja musu kofar ta fita tana jinjina hali irin nata. Tana jinjina hali irin na yaran da ta girme su. A falon ta same shi da Faruk suna kallon NBC Max. Yaya Sadiq ga ta nan. Yaya Faruk barka da hutawa. Yau wasu Farhana ce ta fito sanye da ƙananun kaya a jikinta kalar purple. Kanta ba ɗan kwali ta kama gashin kanta da ribon kalar kayan. Tana hango Faruk a zaune ta koma ta ɗauko mayafi ta yafa. Saboda ta san jarabar faɗansa. Yaya Sadiq gani. Faruk ne ya ɗago ya kalle ta. Malama sallamar fa. Shiru ta tana mamakin faɗan yayan nasu. Katse mata tunanin nata yi ta hanyar daka mata tsawa. Kuma kiwo mutane sallama. Kuma ta yi sallama sannan ta ce yaya Sadiq gani. Na ganki Farhana ina materials ɗin ɗazu. Suna ɗaki baya je ki ɗauko min na yaya Hannatu ki haɗo min da na Momi. To tafiya ta ɗauko masa tare suka fito da Jalila. Yaya Sadiq gashi. Karɓa ya yi miƙe zai fita da sauri Jalila ta bi shi. Yaya Sadiq don Allah in gidan yaya Hannatu zaka zan bi ka.
can za ni amma ba za ni da kowa ba, hanya ce ba ku sani ba ko me. Yasa ka yi fita gurin Faruk ta da ta zauna kusa da shi. Yaya Faruk sannu? Yawa Jalila, zuba min abinci kaɗan. To yayana, Faruk da Jalila tasu ta zo ɗaya saboda halinsu kusan iri ɗaya ne. Tunda Asidik ya titi yake tunanin zuwa gidan su Muwadda. Baya son iya yin yarinyar, gidan yayarsa ya fara zuwa. Dan ya matsu ya je ba ta labarin sabuwar budurwar da ya san za ta fahimce shi. A daidai gate ɗin gidan ya haɗu da mijin yayar tasa Habib. Wa nake gani kamar Asidik? Dariya Asidik ya ni ne Habib. Musabaha suka yi suka gaisa, ya tambaye shi, su Momi ya bashi amsa da lafiya lau. Yaya tana nan? Eh tana ciki. Asidik ni ma zan ɗan je gida ne gurin Hajiya. Oke a da lafiya. A gaishe ta don Allah, za ta ji. Motarsa ya ja ya tafi, shi kuma Asidik ya hon mai gadi ya leko don ganin waye. Yana ganin Habib ya wangale masa gate din. Ya shiga yana daga masa hannu. Sai Hawaye suka gaisa, ya zaro 2000 ya bashi. Yana ta zuba masa godiya. Idi mai gadin gidan su Habib yana so ya ga Asidik ya zo saboda alherinsa. Da Sallama ya shiga falon da gudu, yaran suka taso suka kankame shi suna yi masa oyoyo. Daukan karamin ya cilla shi saman. Onkul oyoyo cewar Nabil, ni ma dauke ni. Soke Ashraf ya dau Nabil, suna ta dariya. Hayaniyar da yaran suke ne ya fito da mahaifiyar kyakkyawan yaran. Dan ganin hayaniyar da yaran ke yi, dozale ta da kanin nata. Dariya ta Lala Sadiq kai ne gidan san da zuwa. Yawwa yaya. Alawa ya rabawa yaran suka ta murna. Yaya Hannatu ta kwallawa mai aikin ta kira ta zo. Ta ja yaran daki. Yaya ina yini? Lafiya kalau kani na ya Momi da sa Afifa. Duk lafiya lau, yanzu ma sai da suka ce za su biyo ni. Da ka sani kun taho. Ya Faruk? Ya dauke kafa a gidan nan kamar baya nan. Yana nan. Ya labarin Mawadda? Murmushi yayi. Yaya abin da ya kani kenan. Nan ya bata labarin haduwarsa da Safiya. Shiru dai tana jinjina kalamansa. Can ta nisa ta ce, ba komai a Sadiq, insha Allah zan yi kokarin ganin ka sami abin da kake so. Ka je ka sami yarinyar ku yi magana tukunna. To shikenan yaya zan je. Kayan da ya zo da su ya bata ta murna tare da godiya kanin nata. Kanin nata ya nuna mata wanda Momi ta bayar ya kai wa Mawadda. Murmushi ta karshe ya mata sallama ya tafi. A gurguje ya karasa gidan su Mawadda, ya same ta kwance kan cinyar mamanta. Da sauri ta tashi ta nemi sanda da zuwa. Nan ya gaida maman suka dan taba hira. Ya bata material ya ce a bawa Mawadda, in ji mama. Godiya ta yi ya tashi dan ya tafi. Mawadda ce ta taso dan yi masa rakiya. Yau ta kama Lahadi. Alhaji Muhammad mai nasara yana gida don zama da iyalansa. Yanzu ma suna tare, suna dan yin breakfast dukkansu. Suna tare banda Faruk. Mommy ce ta tambaye Asidik, ina Faruk? Mommy, na leka ɗakinsa yana wanka. Ok, Farhana je kira shi. Ya fiye bata wa mutane lokaci. Yayi sauri. Taki ce don kiran yayan nata. An kwasa kofarsa ta ya tambaye ta waye. Yaya Asidik, Farhana ce. Shiga ta don isar da aiken da aka yi mata. Ya Faruk, the breakfast is ready. We are waiting for you. Okay sis, ɗibar min wayoyi naki min gaba da su ga nan. Diba ta fita, bata daɗe da fita ba. Ya jawo kofar bi bayanta, sanye da tricota baki da farar riga, armless baka. Gashinsa kwance luf. Sallama ya shiga falon, ya gaida iyayen nasa. Ya mika yayansa da dadi hannu suka gaisa, kannansa ma suka gaida shi. Ya ja kujera ya zauna. Dadi ne ce da Asidik, sadauki ai mana addu'a. Na yi musu addu'a kamar yadda suka saba. Jalila ce ta zuba wa kowa nasa abincin. Asidik, na gaji da zaman ka haka, ya kamata ka samu mata ka yi aure. In ba haka ba zan shiga rugar Fulani in samu maka mata. Dariya suka sa, musamman Faruk da ya ji abin da dadin ya ce wa yayan nasa. Afifa ce ta carab ta ce, dadi na ya yafa yana da matar da zai aura. Wai haka sadauki? Momi ce ta murmushi domin an taɓa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Dadi za yi magana daga baya, akwai abin da nake son kammalawa, in na gama zan faɗa maka. Momi ce ta labarta wa dadi sannan wadda take wa Asidik. Shiru yana juya zancen daga ƙarshe fatan alkhairi. Ya kuma jaddada wa ɗan nasa lallai ya zo masa da magana mai ƙarfi ya amsa da, to jiya na je gidan yaya Hannatu tana gaida ku. Muna amsawa cewar Momi tana lafiya. Lafiya lau. Dadi ne ya tambaye shi, ina abokaina? Lafiyar su kalau dadi, suna gaida abokinsu. Dare jin daɗi dadin yayi saboda irin son da yake wa jikokin nasa. Tashi Asidik ya domin yi wa abokinsa waya. Ɗakinsa ya koma ya zauna a saman gadonsa yana neman layin abokinsa. Bugu biyu ya ɗauka. Hello, Achida man, ya aka yi ciyaman? Akwai labari ne? Kwarai kuwa, gurin mu wadda zamu je. Ban sani ba, ka jira ni da yamma malam, za ka raka ni unguwa. Ok, sai ka zo. Sallamar suka yi fara tunanin irin shigar da zai kamar da aka tsikara. Ya tashi ya buɗe kwabar kayan, ya fara nazarin kayan da zai sa
Da ƙyar ya zaɓi wani farin tsadadden yadi ya ɗauko baƙar zanna bukar da baƙin takalmi. Yamma na yi ya shiryo don fita, ɗakin momi ya shiga tarar ba ta ciki. Sai Jalila kwance da littafi a hannun tambayar ta. Jalila momi fa? Ɗagowa ta don bata zaci shi ne ba. Wow yayana kayi kyau. Momi tana kicin. Dariya ya fita zuwa kicin. A can ya same ta tana nuna a sa'a kayan da aka kawo na amfanin girki. Momi sani da aiki yawa Siddiq. Sai ina kenan? Momi zan je gurin Abdullahi a Cida. Ok, ba laifi Allah ya kiyaye. Amin momi na. To anan za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.